ni zan je zan na da yawa insha Allah ka masa wani amma babban abin da zai shi a ci gaba da kwantar masa da dan hakan mu wani taimako ne ta bangaren aikin to shi ke zan kuma to madalla ya ji nagode madalla da Allah ai kokarin kawo maganin da wuri insha Allah bari in faɗa maka wata magana ka daina sa abu a cikin zuciyarka ya zo yana damunka duk in rai ba mamaci ne shi kai ta damuwa haka ya zama maka ciwo sadiq kaiwa Allah ka haƙuri wa zuciyarka ka ɗauka dukkan wani ba wanda zai kai kowa sai ya mutu zama da jariwa da ka jawo kanka zai mutu ka ci abinci wani ta kama abinci ciwo kaɗan da kaɗan yake da ƙaruwa wataran awa ya gari ya kai ka kwanta. Idan kai wankan za ka fi jin daɗin jiki. Hello? Sweetheart ɗina. Ya aka? Ko da yake ma ni ina fushi da kai. Ka ki zuwa ka so ka duba yara kuma ka san gashi. To shi ke da sai ka zo. Akwai magana da nake so faɗa miki. Kuma idan na faɗa miki magana, so nake ta sa tasiri a zuciyarki. Kuma idan har na bata miki, ki haƙuri. Duk wannan halin da kai da na shiga, na rashin lafiya ka. Kuma saboda su da ƙaunar da nake miki a zuciyata. Amma kuma ba so nake kice kina so. Na faɗa miki ne saboda wuce takaicin da ke cikin zuciyata. Na san kina da miji. Kuma nema cikin nema haraman ne. Saboda haka ba na buƙatar kice kina so. Amma faɗa miki da shi zai rage min ciwon da ke cikin zuciya. Haba ya tun farko kai ka toshe min san da nake da ka ɗauke ni kamar ƙanwanka a yadda ka nuna mana. Amma yanzu tun da ka fito kai ne dama ne irin namijin da nake bure a rayuwa, irin namijin da nake so in aura a rayuwa. Tabbas munafukai irin munafuncin da kuke kullawa kenan. Ai da ganin kura an san za ta ci akuya. Kai kuma wato irin naka salon maraicin kenan na cin amana. Maciya amana. Kallon rashin kunya. To yanzu duka na. Ko da ko ba ta so gare ni ku
tabbata na cimma burina akan ƙaunarta. Babu abin da ke ban sha'awa da daɗin zama a gidan nan irin riƙon amana wanda kike nuna a kowane lokaci. Don babu mahalukin da zai kalle ki ya kalli wannan yarinya a yadda kike rike da ita ya ɗauka cewa ba ke ce kika haife ta ba. Kasancewa kin rike min ita ne da da uwar ta ba. Wannan abin da ban sha'awa kuma ina jin daɗi da haka. Ya zama dole riƙon amana shi ne. Kai kuma abin da ke son gaba kowane lokaci dan Allah duk wani abin da kake so kuma zai bata maka rai shi ne su Allah ga ya mu ka dina daukan wannan rasuwa tuntuni ka rike shi a zuciyarka a shi ne nake da taimaka maka kan ka tsaya kana wani inda ka gani ban damu haka na hudu ka goce na tana zai wa kunya Baba wuta zaki sha magani. Allah ki sha. In ba ki sha maganin nan ba ki taɓa samun lafiya kin sani. Sha mana. Me zan gani haka? Marasa mutunci. Shi sa kake ji su musulmu da kai? Macijin ƙaiƙayi? Sari ka noke? Ke kuma sai ki san inda za ki haihu amma ba dai a nan gidan ba. An faɗa. Kai kuma kana kallo na ido cikin ido mara kunya. Ai shi dama haka aka ce. Talaka bai iya samun wuri ba. Bahaushe dama bai karya ba. Ba samun duniya mutu inda zai zauna ya ci shi ne aiki. Alƙur'ani.